kana iya fadawa duniyar soyayya ga wannan yarinyar a cikin rayuwarka saboda ta kasance kyakkyawa, doguwa, ga gashi, ga idanu. Amma hakan ba shine mai sauki ba. Saukin shine ta yaya zaka mallaki zuciyarta, wanda mafi wahalan maza sukan sha wahala ta yaya za su mallaki zuciyar mace. Kamar yadda wani Alex Hinch a cikin wani fim nasa na Hinch ya faɗa, kowane saurayi yakan iya share yarinya idan har yana da tsintsiyar da ta dace ya share ta. Haka ne, idan ka iya hannunka, tabbas za ka mallaki zuciyarta cikin sauƙi. A wannan bidiyon mun ɗan shirya wani ɗan abubuwa guda 5 da za mu faɗa maka wanda zai sa ka mallaki zuciyarta. Mataki na 5 shine ka karɓi duk wani gwaji nata. Mace da yawa tana yin gwajin ne ba don komai ba, sai don ta ga da gaske santa kake yi ko kuma kana gwada sa'arka ne a kanta. Shi yasa suke yin irin wannan gwajin. Don haka yana da kyau ka dage ka nuna soyayyarka da bajintarka da kalamanka da tsarinka da yanayin yadda kake magana da ita. Amma dole ka kiyaye, don wajen hakan suna iya maka yanga ko kuma su share ka ko kuma su wulakanta ka, wanda idan har ka jure wannan kuma za ta ɗauke ka tamkar wanda baka san me kake ba. Dole ka ja ajinka kai maintaining. So ba wai koyaushe zaka bi ta ba kana bibiyar ta, za ta ɗauke kawai dos a mazaunin wani ɗan wasanta, amma ka nuna kana da aji, to hakan zai sa ita ma ta fahimci kai ma fa kayi, don haka tana son ka, za ta iya kuma bin ka. Shi yasa da ka nuna ajinka sai kuma ka ga ta biyo ka tana nuna soyayya a gare ka, wanda hakan sai ka nuna kulawarka da duk wani abu da zai burge ta ya kayatar da ita, kuma ka nisanta ta da duk wani abu da zai bata haushi. Sai mataki na hudu, dole ne kai kokari ka tabbatar cewa tana yawan tunaninka. Ta yaya mace za ta yi tunaninka? Wanda dole shine matakin da ya kamata ka kula da shi, ta wajen kirkirar mata abubuwa da yawa, wajen yi mata kyauta, wajen yi mata faranta mata rai, wanda in ka kasance a kusa ita kana tabbatar mata da tsaro da samun nishadi. To wannan ne zai sa da kai nisa da ita, za ta tana son ta ji ka a kusa ita, tana yawan tunawa da kai, kuma duk wani abu da zai to mata kai za ta fara kawo a cikin ranta. Don haka yana da kyau ka sace zuciyarta da tunaninka a koda yaushe. Mataki na 3 shine ka saurari duk abin da take gaya maka a lokacin da take magana, wanda daga nan ne zaka fahimci ta yaya zaka tsara amsarka da kuma me zaka bata, wajen yi mata bayanin da zai sa ta farin ciki da kuma karɓar uzurinta a duk lokacin da ta gaya maka wani uzuri. Sannan kai kokari duk lokacin da take zance da kai kuma kana kirkiro wasu labarurruka da wasu abubuwa kamar wayanda za su saka nishadi, za su saka walwala, za su bada dariya, kana saka su a cikin hirarku, wanda sauraron mace yana da matuƙar muhimmanci kuma yana sawa ta san cewa ka damu da ita. Mataki na 2, ya kamata dole kasancewa sai kana yawan yabanta, domin mace mai son yabo ce. Domin mace daga lokacin da ka karfurta mata kalmar yabo, takan ji daɗi a zuciyarta, kuma takan ƙara tabbatarwa da cewa kana son ta. Kamar ka ce ke kyakkyawa ce, idanunki suna jan hankalina, kai kin yi kyau, kai kin burge ni, kai ina son kallon ki, kin iya murmushi. Wayannan kalamai ne wayanda za su sa ta farin ciki tsawon rana, ko da tunaninsu take yi suna sa ta farin ciki. Bugu da ƙari, yabawa mata da girmama ta yakan ƙara sa ta tana son ka. Sannan dole ka nuna yadda a gare ta, ko da yaushe ka nuna ka yarda da ita kuma kana da hope a kanta, ma'ana kana da wani buri a kanta na cewa duk abin da ta sa a gaba takan iya yi. Sai mataki na 1, mataki na ƙarshe, wanda kuma shine mafi muhimmanci. Dole ne ka iya hannunka kuma ka san ta ina zaka tunkare ta. Ita mace ba a zuwa mata ta hanya da bata dace ba, domin kana iya zuwa ka fatalar da soyayya ka gaba ɗaya. Dole ne ka san hanyar da ka tunkare ta wajen nuna mata soyayya. Dole ka samu hanyar da zaka bi wajen sauƙaƙawa, wajen gane ka da kuma martaba ka da kuma sanin cewa ka daraja ta. Don haka ita mace ba a zuwa mata da garaje. Kuma dole idan zaka tunkare ta ya zama cewa ka je da ƙarfin gwiwarka a mazauninka na namiji, ba tsoro kuma ba jin kunya. Wannan su ne za su nuna cewa kai fa namiji ne. Sannan kuma idan kai mata kalamai, ka tabbatar sai ka fahimci cewa tana murmushi da kalamanka, za ka riƙe wannan kalaman. Sannan kuma hirar da kake yi mata, kakkai saurin sauka daga hira idan har ka fahimci tana jin daɗin hira. Har kana neman duk wasu kalamai da za su goya akan bayan wayannan kalamai don su tabbatar da wannan hirar ta yi tsayi. Kuma sannan ka kasance mai yawan murmushi a gare ta, da nuna cewa kai fa jarumi ne, kuma kana shirye da ka samu mata duk wani farin ciki da take nema a rayuwarta. Da ka fahimci cewa ta faɗa